muntazari kamar yana daga cikin wanda za ka yi ce musu ‘ya'yan imam Khomeini irin su mutahari irin su beheshti irin su kaza duka manufofin juyin juya hali ya karbe su kuma yana karantarwa a faiziya ya ma taɓa shiga cikin kurkuku 74 zuwa 78 shekara 4 a gwamnatin sha har zuwa kenan kusan juyin juya hali ya shekara 4 a kurkuku sannan ya yarda da wilayatul faqih ya rubuta littafi ma dirasat fi wilayatul faqih shi babban malami ne faqihi ne sosai a Hausa saboda haka imam ya jawo shi kusa da shi sosan gaske alal hakika ma imam shi kusan ya tilasta ma muntazari akan ya zama shine zai gaje shi shine magajin shi muntazari daga farko ya bai yadda ba yana ganin cewa ya kamata majalisar Khobregan majalisar kwararru ita ya kamata ya zama ta zaɓi wa zai gaji imam bayan shi amma bayan kai da komo shi ma bayan kaiwa da komowa a 85 shekara 4 kafin imam ya rasu ya karba saboda haka rasmiyan ya zama shine na'ibin imam hotunan shi ma duk a ma'assasosi da ofisoshin gwamnati in an sa hoton imam ana sa hoton wa muntazari yana da yaya wasu daga cikinsu su ma malamai a Hausa to daga baya sai ya zama ya fara samun sabani da yanda ake tafiye da hukuma har daga karshe ya zo ya ce hukuma ba ta musulunci ba ce ya zama yana suka sannan yana faɗa ra'ayoyi da suka saba kun gane abin da nake nufi har daga karshe dai aka samu fito na fito sosai tsakanin shi da imamu wannan tarihi ya sajjala yana gaya muku ne a takaice amma kuna iya bincikawa har imamu ya yi bayani ya ce abin da ya fi dacewa da shi shine ya ci gaba da zama malami a Hausa ya daina sa kan shi a cikin al'amuran siyasa saboda babban malami ne faƙihi ne sosai yana prolific writer ne marubuci ne ba na wasa ba kun gane abin da nake nufi to har zuwa a 89 a lokacin da imam zai rasu shekarar da zai rasu a nan ne aka rabu sosai saboda haka ya zama cewa irin su reshahri sun tsananta sosai akan muntazari har zuwa lokacin da imam din ya rasu 89 ya zama ayatollah khamenei kun na gaya muku tun da zugo na gaya muku a matakai daban-daban sai ayatollah khamenei ya zama wannan matsayin da muntazari ya kamata ya zama shi ne yake da shi wanda da shi yake akai daga baya aka cire shi to shi kuma muntazari dan ya raina khamenei sosai a mustawa ta ilimi da abubuwa masu yawa saboda haka sai ya zama fito na fiton shi yanzu ya karu tunda yanzu ba da imam ma yake yi ba kun gane abin da nake nufi sannan kuma a Hausa akwai wanda suke biye da shi suke bin shi har zuwa 80 har zuwa 97 mu wato muna Iran yana da rai kun gane ni amma mu wasu daga cikin mu sun daukar makansu akan ba za su dinga karban shahariyar muntazari ba ban taba karban shahariyar muntazari ba handa ba Iran amma fa ni ba dan gwagwarmaya bane wasu me yake nishi amma akwai wasu daga cikin dalibai har yan Najeriya ma suna karba kuma kowa na da ra'ayin shi su suna ganin cewa ai kudin ba nashi bane kudin na sahibul zaman ne kudade ne na wujuhati shar'iyya ne su rikewa su amana ne kawai a hannunsu saboda haka ba nasu bane saboda haka suna da haƙƙin su je su karba a hannun shi amma mu dai saboda ihtiyatoti masu yawa da yanda muka ga siyasa Iran nan da abubuwa masu yawa da suke faruwa da takun saka da ake da shi tsakanin Khamenei da Muntazari din sai ya zama ba ma karba sannan kuma hanyar gidana shi gidan shi yana wurin musalla Quds ta baya to wani lokaci mukan bi ta wurin da kafa amma mutum ba zai yadda ya zama ya je kusa da gidan shi dan ba saboda an sa shi a 97 lokacin da ya yi magana kiri-kiri akan Ayatollah Khamenei din an sa shi a cikin daurin talala kun lura
wayannan shekarun kuma a waye kusan wayannan shekarun ya rasu ba aka je na ce mashi ayatullah ya zama ba a bari mutane sun je jana'izar shi ba yan kaɗan ne suka yi jana'izar shi don hankalin dangi kun gane ni duk da girman da ake gane da shi a ilmance wayannan abubuwan na gaya muku saboda ku sani akan cewa kowace gwamnati a cikin duniyan nan ba ta yarda da kishiya kowace gwamnati kowace hukuma ba ta yarda da kishiya da karan tsaye da fito na fito akan kowane asasi kun gane abin da nake nufi kuma zuwa yamin ya kamata su lura da wannan abin da ake yi musu a nan wurin shi za a yi musu idan suna Iran zan kara kawo wasu misalai mana Ahmadinejad da sauransu da Musawi yanzu wurin yanzu ba wurin ba hakika shekarar shi 10 a daurin talala tun 2011 kusan har zuwa yau shine wanda ya takara da Ahmadinejad wanda ya taba zama prime minister din Khamenei lokacin yana shugaban kasa tun lokacin suka fara rigima Musawi yake ganin cewa yanzu ci gaban wancan sabanin ne kun gane ni to ba wata hukuma ko ta daidai ko ba ta daidai ba da za ta yadda ya zama an mata karansa sai dai in kana so ka hambarar da ita ne ko za ka yi juyin juhali ko whatever da abin da ya same ka sai ka ɗauke shi a matsayin cewa haka ne a hanyar da kake ba ka dinga raki kana kuka ba kana an zalunce ka an yi kaza kaza da sauransu da ba za a baka ba za a karba ba su kansa yamin suna fadiya suna cewa wai haƙƙi ba a ba mutum sai dai ya kwata kun ga suna bin haka a nazariya amma ya gaje sun zo suna so su kwata din an kwabe su sun ce me yasa suna raki dama kwatan za ku yayin da gaske kuke yi in ku ba marasa kunya bane in ku ba makaryata bane matsorata ku kwata mana gata nan ku karba tana da sauki baitul ankabut ne ai wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut ku karba baitul ankabut din mana sai ku zama rajulul ankabut ku karba baitul ankabut ko rijalul ankabut ku karba baitul ankabut kun ji ni sosai abinda ake musu a nan wurin irin shi ko fiye da shi za an yi ma ayatullah amma marji'i an yi ma wanda ya zo a cikin jirgi ɗaya tare da imam daga faransa wanda ya fassara hijj wanda imam daga farko bai yadda aka ce shi ba sai da aka kawo mashi recorded magana wanda ya yi saboda alaƙa ta take tsakaninsu wanda kuma haka ma shari'at madari ya tuna da lokacin shekaru wurin 20 da suka wuce ko abin da ya fi haka yana daga cikin waɗanda suka ce imam ayatollah ne suka face shi daga sha kun gane abin da nake nufi amma da yanayi ya zo me aka yi so kada su dinga tsammani ko su dinga wasa akan cewa wai za a dinga wasa da su za a yi musu harshen da za su fahimta kuma suna fahimta ko ba su fahimta suna fahimtar harshen da ake musu yanzu in sun isa su yi abubuwan da suke yi damana kun gane to sannan yanzu yana son muku magana akan wani fanni daban shugabannin kasashen amerikawa da suka yi zamunna da wa'annan shugabannin kasashen iraniyawa din don ku sanya siyasosin su suka dinga tafiya kun gane ni na ce muku ayatollah Ali Khamenei a lokacin hujjatul Islam wal Muslimin Khamenei ya yi daga 80 zuwa 89 ko kenan yayi zamani da Reagan gaba daya har ya wuce Reagan ya shiga Bush babba shekara daya ta Bush babba kun yadda me nake nufi me nake nufi wannan ai abinda na faɗi kake so ka faɗi manufa me nake nufi shekara 8 dai
exactly lokacin su raja'i da su wane ne suka fara zamani da Reagan din bayan a 80 Carter ya tafi Reagan ya zo ana ta wannan batun constitutional review waye wane ne har aka cinye shekara da aka shiga 81 kamar yadda na gaya muku da zu to ya zo 80 wato kenan ya fara tare da wa Reagan har aka kai 88 Reagan ya gama shekarun shi sannan shi ya ci gaba shekara ɗaya bayan nan shine shekara ɗaya ta Bush babba Harvard Bush kun gane 80 da nawa kenan da 89 sai wa ya zo Hashimi Rafsanjani ko shi kuma yayi zuwa har zuwa nawa 97 kenan yayi zamani da wa yayi zamani da Bush babba shekara 3 saboda Bush babba 92 term ɗaya kawai yayi sannan Clinton ya zo 92 zuwa 96 sannan Clinton ya sake daga 96 zuwa 2000 kun gane ni saboda haka yayi zamani da Bush babba bangare sannan da duka Clinton ba da duka Clinton ba har zuwa 97 shi kuma Clinton ya ci gaba shekara 3 bayan shi kenan saboda haka siyasar Rafsanjani tare take da siyasar wa Clinton lokacin da Khatami ya zo a 97 ya iskewa Clinton har ya kai shekara 2000 kenan ya gama tam din shi biyu Clinton sannan wa ya zo Bush 2000 kun gane ni ya ci gaba tare da Khatami har zuwa 2005 alhalin shi Bush din zai gama ne 2008 saboda haka duk wayannan abubuwan da Khatami ya dinga yi na sassauci da kokarin alakoki tare da su da sauransu saboda gallazawan Bush ne karami wannan yakin Iraq kun gane Afghanistan war on terror wanda ake ce mashi war of terror da duk wayannan abubuwan tare da waye Khatami a lokacin Bush na yin abin da yake amma Khatami me ya dage yana yi wai ai tattauna tsakanin hadarori yi sassauci sosai makasashen yamma dubbatun wannan makamashi ba makami ba na nuclear Khatami ya ajiye su amma duk da haka bai iya gamsar da Amerikawa da kawayen Amerikawa ba kun gane ni wannan shi ya zo da Ahmadinejad da ya zo 2005 ya yi shekara 3 cikakku tare da Bush karami kun gane ya juya duk abin da Khatami ya gina akan shi ya yi centrifuges daga 'yan kwarara daga 'yan kaɗan wayanda ake iya kirgawa da yatsun hannu ya yi ɗaruruwan centrifuges dubbai kai nake so in ce ba ɗaruruwa ba ya nuna ma Bush akan cewa shi ma irin shi ne sosai kun gane abin da nake nufi Bush Republican ne Ahmadinejad shi ma ya zama Republican kuma da gaske nake yi me nake nufi da Republican Bush Republican ne da ma'anar mai tsatsauran ra'ayi mai aƙida ta addini mai kabilanci na ƙasa kun gane mai gaba da musulmi mai kaza sai Ahmadinejad shi ma sai ya zama cik kuma da gaske Republican ne shi Ahmadinejad conservative ne mai tsatsauran ra'ayi ne saboda haka ya zama mai tsatsauran ra'ayin siyasa mai tsatsauran ra'ayin aƙida mai kabilancin ƙasa mai gaba da Amerikawa kun gane abin da nake gaya muku wannan abin da Khatami yayi lokacin Bush shi ya haifar da abinda Ahmadinejad yayi a lokacin Bush har ya gama shekara 3 da Bush 2008 kun gane ni saboda dama 2005 ya zo 2009 tam din shi na farko ya kare sannan ya sake yin wani tam na biyu zuwa 2013 tare da Obama
to lokacin da Obama ya zo saboda Ahmadinejad ya fara rubuta wasiƙu zuwa Amerikawa sannan ya fara rubuce-rubuce akan liberalism siyasa liberaliya ya nuna ya fara fito na kai tsaye tare da Isra'ila da sauransu kun gane abin da nake nufi ya zama mai tsauran ra'ayi sosai to lokacin da Obama ya zo 2008 ya samu Ahmadinejad a tamunin shi na farko 2009 ya zama still Ahmadinejad ya sake zama shugaban kasa zai ci gaba har zuwa 2013 to sai Obama ya ga ya kamata ya zama ya tattauna tare da Iraniyawa kun gane abin da nake nufi wannan stance din Ahmadinejad shi ya kayyafa sannan kuma Obama dama Democrat ne siyasar shi daban ce da siyasar Bush amma duk da yake siyasosin su na kasashen waje kusan abu ɗaya ne amma duk da haka akwai bambanci a style saboda haka Obama ya zo 2008 har zuwa 2012 tare da Ahmadinejad kun gane abin da nake nufi sannan ya sake cin zabe 2012 din yayi shekara ɗaya tare da Ahmadinejad 2013 sannan ya ci gaba da Ruhani har zuwa 2016 kun gane ni wannan shi ya haifar da tattaunawa ta JCPOA akan cewa centrifuges dubun dubata waɗanda Ahmadinejad yake yin nan gaskiya barazana ne kuma ya kamata ya zama cewa wato Ahmadinejad abin da yana musu cewa in kuma masu taurin kai ne masu taurin kai ne sannan kuna tsammanin wai za mu talauce idan muka centrifuges da bari muku dubbai muna muku cewa za mu iya ya bunƙasa na tans yawa ne waye da sauransu to saboda haka 2013 lokacin da Ruhani ya zo wanda shi ma ya kusa ya kama da Democrat ya dace kenan da Obama kun gane abin da nake nufi kuna fahimta da sosai sai suka ga cewa bari su ci gaba da abin da Khatami ya dinga yi a lokacin Bush karami kuna bi na kuwa to sai aka tattaunawa ta bayan fage shekara da shekaru tun daga lokacin Ahmadinejad din ba a karkare ba har aka zo lokacin Ruhani kuma shi Zarif dama abokin John Kerry ne saboda America ya karatu kuma shi yana ganin cewa shi bature ne ya san turanci yayi kaza yana son mai nuna mu turawa akan cewa ya san rayuwarsu kuma shi ba mai tsatsauran ra'ayi bane irin na malaman addini shi ma Ruhani din suna cewa rawanin ya sa ne kawai amma baya yin aikin da ya dace da rawani na yi ta magana akan Ruhani ba kwa gane abin da nake nufi kila to shine suka yi ta wa'in tattaunawa bayan fage din har aka zo ya zuwa ga yarjejeniyar Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA tare da P5+1 China, Russia, Faransa, Birtaniya, America wato membobi na dindindin na Majalisar Dinkin Duniya membobin kwamitin tsaro Security Council tare kuma da Germany wadda take ba ta ciki sannan da Iran shine P5 wayannan guda biyar din +1 wato plus Germany su ne su shida suka hadu da Iran a daya gefen kuna bi na to mutane suna cewa shi Ruhani ya sanya dukkan ƙwayayen siyasan shi a cikin kwando daya he put all his political eggs in one basket wani kwandon yarjejeniyar JCPOA maimakon ya raba ƙwayayen siyasan shi wasu ya sa shi a kwandon JCPOA wasu ya sa su a kwandon fito na fito wasu ya sa su a kwandon kaza da a'a shi ga baki ɗaya ƙwayayen siyasan shi a ina ya sa a kwandon JCPOA dukkan manufofin shi yana so ya zartar da su ne idan JCPOA ta haƙaƙu ta yiwu saboda haka ya yi tam ɗin shi na farko daga 2013 zuwa 2018 kun gane ni wanda a lokacin Trump ya riga ya zo kun gane ni
daga 2013 zuwa 2010 nawa 17 nake so in ce, wato Obama ya riga ya bar mulki da shekara daya. An riga an yi JCPO a 2016 da sauri Obama ya haƙaƙar da JCPOA saboda ya sayan kusa tafiya da John Kerry da sauran Hammond na Birtaniya da sauransu. Kun gane? A 2017 don aka sake yin zaɓe a Iran, Rouhani ya sake ci, saboda ana ganin yanzu nan bare-baren nan an yi JCPOA, in Allah ya yadda za a fara girbi. Trump ya zo 2016 din, amma 2017 aka nada shi kun sani a January, amma a 2016 a November ya zama ya ci zaɓe. Kun san haka ne ko? Haka ne kowace kullun dama haka ake yi. Kamar Reagan da muka ce muku 81 aka rantsar da shi. Kamar Bush babba da muka ce muku 88 a 89 aka nada shi. Kamar Clinton da muka ce muku 92 a 93 aka nada shi. Kun gane abin da nake nufi? Kamar Bush da muka ce muku 2001 aka nada shi a January. A wannan shekara kuma a September aka kai hari. Kun gane na lokacin da nake magana akan Dr. Isa Ali Fantamida, zuna manta muku magana akan harin da aka yi na 11 ga September din. Da yawa daga